Kana ji? Da gara da gabi wa ya fi wani ɗanyen aiki? Kai ma dai ka san gabi ya fi kowa ɗanyen aiki. Gabi ya fi gara ɗanyen aiki. Haka yake? To ni da kai mu tashi a garorin. Shi gogon na ya tashi a gabi. Gara, kana ji? Sai ga yi Duk abin da yake bukata ka an karar da ni. ba wani abu. Ka san idan ana dara fidda uwa ake. Wannan gaskiya ne. Kun gane ai? Hannu haka Yanzu yake. miƙa mai. Yanzu ga wannan. Mai gida ne ya ce a baka. A tabbatar da abin da muke so. Kayan aikin yana ciki. Ka gane ma idonka ko? Baka da matsala. Shikenan. Aikata an gama aiki. Rike shi da kyau fa. Abin da nake so da kai, Ina jin ka. kar ka yadda ka saba. Sabawa ba aiki na bane. Cikawa shine aiki na. Haka nake so. Ka kawo min kalar da nake so. Wannan ai ba na jin shi. Kana nufin zaren kalan yadin ne? Ko shakka ba. An gama. To kai ina jin ka ce kana son gani na gane ka me matsalar naka. Abin da yasa na ce ma akwai matsala. Eh, Ba na son yi magana a gaban gabi ne saboda magana tashi ce. maganar gabi za mu yi? Ina jin ka. Akwai matsala fa nake ƙara gaya ma. To ga mun me matsalar? Kana ta maganar matsala. Karanta min matsalar. Saboda ba gabi fa ya yi da mu. Ya ba mu amana. Ba na so a samu matsala. Saboda in aka samu matsala fa gaba ɗayan mu mun tashi aiki. Za mu fada ciki. Kamar yaya? Gabi da kake ganin shi ba ya fa cin amana. Saboda ka san yan siyasa akwai wanda suke da cin amana. Haka ne. Na yi aiki da wanda suka fi gane. Ka gane ai. Ban ci amanar su ba. Mu 'yan siyasan da muke harka da su ba waɗanda suke ci mana amana ba ne. Duk da dai kowa ya sani akwai 'yan cin amana akwai wanda ba 'yan cin amana ba. To mu da 'yan waɗanda suke da gaskiyan wanda ba sa cin amana da su muke harka. Ka gane ko? Yawwa kuma shi gabi da kake maganan ba matsala ko kuma da matsala. Ni a wurina ba matsalar da gaske. Kuma aka ce kowa iya ya huta. Ko da gulma ce ka gane ai. To saboda haka in ka yarda da gabi kawai ya je mana aiki za mu sake neman ku. Shi in ya yarda da kai ya yarda da kai. Haka ne. Baya ya fa cin amana. Shi yasa ka dinna da ƙara jijjira maka. To na gane karatun naka. Mu ma ba za mu ci amanarsa ba tunda ya san aiki mu ma mun san aiki. Kuma aiki duk inda ake nemo aiki za mu nemo aiki za mu bashi amma babban burin mu shine ya mana abin da muke so. Ka gane ai. A bani da matsala da shi. Mun kuɗi ba matsalar mu bane. Ba ni da matsala da shi inda kan wannan ne. Shikenan. To ya ake Ya ciki baya ne. ne, Kayya ina ƙwaro. kai wallahi na gaya ma ƙwaro sun ɗan zaga bayan nan wata bararo. Tsaya cin naka fa. Duka tare suka tafi suka wuce na gaya ma Kana nufin hasa ɗan ilu duk ba sa nan. yanzu nan suka sha kwana ina gaya ma wata guguwa ce ta faɗo yanzu nan suka yi bayan nan na gaya ma wallahi. Tare ne suka duka na Kana ji? na jin ka. Nama ne ya faɗo. Ka san an ce mugu shi ya san makwancin mugu. Ka gane aikin wani babban ɗan siyasa ne. Sun yarda da ni ne sun san ban da wasa kuma bana cin amana. Yasa suka ban wannan aiki. Sabida haka ina mai ja muku kunni ba na son a samu matsala. Saboda haka ba na son wasa a aiki na. Ni na san tafiyar Yanzu nan ka gane nan na so a ce na gansu nan kayan aiki ne. Ka aje musu. In sun zo kowa ka bashi. Ka ce an jima su same ni a jangon. Ka gane a yi. Kawai su same ni a inda nake da ma. Gamawa ne. Ka ji me na ce ma? Na ji ka. Ka ji me na ce ma? Na ji ka. Gamawa ne. Kai a na gaya ma wannan karan cici ne. Na gaya ma idan su baba suka zo na gaya ma wannan yau din nan dare ne.